muke wa yabo. Ko karaji Husaini muke wa yabo. Aya Allah al-Husaini ga wata nan Zambiya da na furta ta wasu suke kushewa. Daman shi ambaton Husain sai ƴaƴan halali ɗan zina ɗan karuwa yake nokewa. Duk wani mabiyin Husaini in ya ji muna yaban shi tilas ne yayi rawa yana tafawa. Mu ne ƴan ammatu na sayyidina al-Husaini ko yau aka yau kira muna amsawa. Yau muka fara Husaini ko tun bara. In kaunar kasharu yake mana dura. Ba ma tsoron a ce mana in shi a Husaini don ma mai yin faɗi ya ƙara faɗawa. Alƙawari muka ɗauka kan sayyidina Husaini durin tsidu ya ba ma jewa. Mai duka kai duka mai ɗauri kai ɗauri masu kisa kan uwar ku inda da jini jikinmu mai ta zubawa. Dama mu rayuwar mu da jikin mu gami da ran mu gun sayyidina Husaini muka miƙawa. Mai ya rage ya yi mamu mai saura. Idan mun bi ku ne ake mana sara. Komai ka buƙatuwa gare mu ya sayyidi Husain ko ba tambayar mu kai ɗaukawa. Mun baka uwa uban mu har yara a gare mu duk motsin rayuwar mu kai fa mukewa. Kowa in za ya ƙi mu in dai kai za ka so mu ya sayyidina Husaini mun dacewa. Mun zaɓi muna yaban ka ko a cikin jahannama kai ba mama cikin ta ko bera ne gidan mu ba a sakawa. Kai ranar lahira akwai wata kura. Mai kin al-Husaini zai sha kyara Husaini. Da Allah na da da kuma dan yaki bin al-Husaini da Allah ne da kansa zai konawa. Janye maganar sahabu ko Umar Usman suka kibin al-Husaini sun tabewa. Balle wani wai Yazidi jika a gurin su Hindu dan karuwa dan zina mafi tabewa. Ko ummul mu'minin matayen annabi suka taba kimar Husaini sun lashewa. Maganan nan da nai idan ka lura hadisi ne na abban Zahra. Annabi ya gargadi da duk matansa kada sun sanya san Husaini yin kokawa. Kowa ne ya saka su kuka ya zama makamashi a cikin haru babu mai canzawa. Kun ji irin haddari na cutar da Imam Husaini dangi na yan uwa nake ta tunawa. Kun ga mu baranta kanmu dan magiyan al-Husaini mu dau tutar Husaini mi ta dagawa. Mabiya al-Husaini mi ta gadara mi ta kiran ya Husaini tumkar cara. Garwa shi nake riko da na ajiye yawan al-Husaini ƙara wutar da jiki na tai gonewa. Zuciya falsan Husain da ƙwayar zarre zube ƙara atake a nan na yau shekewa. Mun yadan san Husain ina magiya al-Husaini ko dai mun sa ku ne kuna rudewa. Gonan mu tana yabanya ta ku bari dai take ba wani mai yin kiran Yazidi da dawa. Inan ne dan gidan makwashin shara dangin mayu masu fidda tsirara Yazidu. Baba na ya Husaini gane na yin yabon ka karka bari in ga zagurin rerawa. Dan duk wani makiyin ka mu ma ai ya tsane mu duk baitin da muka yi suna ta gulewa. Akwai wasu masha'irai da san ba sa san ganin mu dan mu a yabon Husaini muka nutsewa. Wannan ne ra'ayi na koran wani za ya kuna sayyidina al-Husaini zan ta yabawa. Zan yi yabon ka ko a bakin kura daga jin lamarin katin aran Ashura. Duk mai san al-Husaini ya kaddara rayuwarsa ya sallama rayuwarsa ba hutawa. Dan ita kaunar Husaini ta sha bamban da duk abin da kake ambata ka kara kulawa. Dutarin mai biyan ka in ne ka ba al-Husaini daga ranar zaka ga suna wasewa. Daɗi kaunar Husaini wala kaunar Husaini mai daga tutar Husaina ke harbewa. Yar karamar jarabawa ai maka sara ran da kayo digiri ko sai kan makara. Makarantar yin shahada ce makarantar Husaini kowa ka gani cikin ta ita yakewa. Kana ayyana san Husaini tun kafin ma ka furta tun daga ɗakin ku za ka fara komawa. Ga dukan yan gidan ku ga zagin yan uwanka kafin ka yi
haka ke ramewa. Wani ma a cikin gidansu za ka ga an zambace shi an kai wa ma'aikata su mai horawa. Kafin yan garin ku su yi maka dura, ai yi tara-tara kamar wani fera a karmu. Balle ma malamanmu masu kira a garinmu ko kodawa, mai mulki na garinmu ko gwamna na garinmu tutturgun su malamanmu sukewa. Dan sanda har da soja har dan mijilin ku duba wannan kadami da mu suke gabzawa. Duk wani mai kira akan abu sai Hussein zaka ga su kadai ake kullewa. In kai wa'azi a sa maka gyara, a datse maganar ka a saka saura. A takaicin fayyace maka ita kaunar Hussein ta wuce rigar kaya gurin sanyawa. Kuma wallahi ka ji ni kyamar Sayyidi Hussein ta wuce dukkan azabukan da ka ji Rabbana yana furtawa. Shi makiyin Al-Hussein a cikin lazza ake saka shi ko da hisabu ba a tsayawa. Mun sha wala a nan alashirin mun sha zuma ga alkausar muna ta sha da zubarwa. Musan sidi nan nake hutawa, sai yadda Hussein ka bani kulawa. Ka kira ni irin mu yo zantawa, dan Zainab yan uwarka da Musan dan uwanka ya sai yadda Hussein kai yarjewa.